ya faɗa ya ce mana dan Jos din shakka ya jirgin ne ko wani sunan shi am sorry kare in kama sunan wani wanda ba shi din bane wannan malamin na Jos shugaban yan izala mai wannan gashin mai wannan furfura na Jos ne na Jos ne ba na Jos okay wanda yake faɗa cewa dole a zaɓi Tinubu bacin mun yi shekara 3 da Tinubu da gwamnonin shi da shi kanshi shugaban ƙasa ba abinda muke gani sai bala'i da masifa sannan ka dawo ka ga mun cewa wannan malamin wai yayi kuskure a bar halak dan kunya durun uwarsa na faɗa mu je kotu da shi wannan malamin na faɗa durun uwarsa mu je kotu da shi kana ji ya za ka ce ina ji me mutum yana ba da rayuwa ta ana bashi biliyoyi ka ce ina ji so sai ka ɗauko Qur'ani ka rike ka ce mun kai malami ne amma ka amince a taba ni a taba rayuwa ta a kashe ni kana kallo ana kashe mutane soja boy idan ana baka kuɗi ne a baka kuɗin ka ci dole sai ka zo ka dinga salin nan ka san kana da influence wanda in ka faɗa ko wutar jahannama ce wasu za su shiga amma ka ce wai a zaɓi wani bacin yayi shekara 3 tafiya zuwa malam sun da Allah ka bani mun a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim zan yi amfani da wannan daman zan yi nasiha zuwa ga dan uwana soja boy kai dan uwana ne a addini sannan kuma aikin soja ya haɗa ni da kai. I'm 2011 NA/66 intake, so I don't know which NA or intake you be. Amma na san idan ban yi senior ka ba lalle bane ka yi senior na because I have served army for 13 good years. Ka yi aikin soja na yi aikin soja. Lokacin da ka rubuta voluntary ka kama harkan waka ni kuma na rubuta voluntary na kama harkan da'awa duk da dama can ni ina da'awa tun ina gidan soja sannan mun sake haduwa da kai lokacin da kai wa'insu maganganu da basu kamata ba akan malam Aminu Daurawa iyayenka suka umarce ka lallai ka je ka bashi hakuri ni ma lokacin na yi wa'insu maganganu akan shi malam Daurawan na je Kano gidan malam Daurawa don in ba shi hakuri rana ɗaya muka je da kai saboda muna tare da malam Daurawa lokacin kun shigo Kano wanda kuke tare shi ya kira malam Daurawa a waya malam Daurawa yake ce min yanzu soja boy za su shigo nan mahaifiyar shi ta ce lallai ya zo ya ba malam Daurawa hakuri akan wannan maganganu da ya faɗa akan malam Daurawa. Lokacin da marakin soja za ku ga kusan duk arewa babu wanda ya kai ni zagin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Babu wa'insu maganganu baƙaƙe wanda ban yi amfani da su akan Sheikh Sani Yahaya Jingir da wa'insu ma daga cikin maluma. Amma gaskiya yanzu na daina. Na zo na fahimci abubuwan da nake kuskure ne ba daidai ba ne. Da yawa daga cikin malamai da ɗaliban ilimi sun ta min nasiha a lokacin nasihan ba ta yi tasiri a wurina ba amma gaskiya ma'amala da na yi da sauran malamai ya sa na koyi babban darasi da yawa daga cikin malamin nan ba za ka san waye su ba he kana kusa da su so wannan shine dalili no human being is 100% right kowane dan adam amma yawanci malamin na harshe Sheikh Sani a Jingir wallahi alkhairansu ina ga maka yafi kurakuransu yawa shi yasa idan har yi wani abu da kake fahimtar kuskure ne so akwai alkarin ne wanda ya fi wannan kuskuren yawa so he a bar wannan kuskuren saboda alkarin idan kai ma'amala da malamin da za ka san haka wallahi bari in ga maka har yanzu ina kunyan malam Aminu Daurawa akan maganganun da na faɗa akan shi har yanzu ina kunyan shi mun haɗu bari ka ji wani abun da ya faru na shiga wayansu ƙauyukan Sumaila kwana na 18 a local government hudu Sumaila Garko Tudun Wadaki wa'annan ƙauyukan kwana na 18 in je nan in to na sha wahala akwai ƙauyukan da na je ma a rumfan mai shayi nake kwana idan wani ya sayar da shayi mun je garin baba mu sauki ba irin mutum ya sayar da shayi ya tashi in kwanta so irin wahalhalun dan sha lokacin ni kuma ina jin labari akwai maguza akwai kaza a Sumaila ban taba zuwa musamman sanda na taba garukan da suka fi maguza da Kristoci haka na tabin wa'annan garuka so na sha wahala na fito daga Kano zan je Lagos za mu yi muƙabula da wani pastor so garukan da na je na ƙarshe ne kwana 3 he aka samu wa'insu mutane suka musulunta su 46 a wasu ƙauyuka biyu
ƙauyukan kuma suna kusa da kusa. To a cikin mutum 46 nan da suka musulunta kafin su akwai mutane da wanda sun musulunta sun kai wata 7 ko 8 da musulunta, amma na yi wa'azin mata ko wankan janaba ba su iya ba. Saboda me? Saboda tun da suka musulunta ba a aje musu malami ba. Suka dinga ta min complain ba su da malami. 'Yan garin sun musulunta maguzawa ne, wa'insu kuma maguzawa ne wanda sun shiga addinin Christianity, yanzu sun da musulunci ko karatun Fatiha ba su iya ba. Da na ga haka he na biyo ta Kano na ce to Malam Aminu Daurawa malamin addini ne kuma yana cikin gwamnati shugaban Hizba, bari in same shi in mar complain ya za a taimaka da malami in gamar sunan garukan dan a taimaki bayan Allah nan. Kwana na 3 ina zuwa ofis din Hizba bana ganin Malam Aminu Daurawa. Na je na samu wanda na samu a bakin ofis din malam, he ya shiga ya ce ya min iso ga malam, he ya zo ya ce min ba zan samu ganin malam ba. Kuma wa'insu suna wucewa suna a gabana suna shiga, wannan abin shi ya ɓata min rai har kwana 3 na fito na yi maganganu a game da Malam Aminu Daurawa. So bari in gaya muku me ya faru. A lokacin social media ba irin zagin da ba Malam Aminu Daurawa ba. Mutane ɗalibai ilimi aka ta kafa hoton Malam Aminu Daurawa ana ta zagin shi yana da girman kai, ai da ɗan siyasa ne da ya yadda ya gan shi, da ba irin zagi na rashin mutunci wurare daban-daban. Wanda bayan aka yi Malam Aminu Daurawa akan wannan abun da ya mutane da yawa wallahi tallahi sun faɗi maganganu marasa daɗi akan Malam Aminu Daurawa. Wallahi he kwanan nan bai daɗe ba Malam Aminu Daurawa ke gaya min ya ce Ashaka, ka san lokacin da ka zo nema na ofis ɗin Hizba ba a gaya min ba. Ba a gaya mar ba. Abun I was shocked. I was interjected. Malam Aminu Daurawa lokacin da na je ganin shi a ofis ɗin Hizba, wannan ɗan Hizban da ya zo ya ce min Malam ya ce ba zai samu gani na ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa bai gaya wa Malam Aminu Daurawa Adamu Ashaka ya zo wurin shi ba. Bai gaya mar ba. Malam Aminu Daurawa ce ba a gaya mar ba. Lokacin da ya ji na yi wannan maganganu a social media aka turo mar. Shi kuma ya zo ya faɗi abin da zai faɗa. Na ce to Malam, amma a bidiyon ga kuma ka nuna kaman an gaya maka, ya ce ai shi shugaba ne, ya ce ya yi haka ne saboda kada duniya ta ɗauka 'yan Hizba ba su san aikinsu ba. Ya ce amma wallahi babu wanda ya zo ya gaya mishi Adamu Ashaka ya je Sumaila mutane sun musulunta yana son ganin shi. Ya ce wallahi babu wanda ya gaya. Ya ce ai da an gaya ma, ya ce da kowa ne a gaban shi zai tsayar da shi ya ce ni in shigo ya saurare ni saboda sako na yafi na sauran mutunci. Ya ce amma ba a gaya mar ba, a social media ya fara ganin magana. Dan Hizban da na gayawa ya shiga ya ce ya gaya Malam Aminu Daurawa. Malam Aminu Daurawa ya kira shi ya ce Adamu Ashaka ya same ka kaza ya ce ya same. Ya ce me yasa baka gaya min ba? Dan Hizban ya shiru. Ya ce dan Hizban yanzu ka ga abin da ka ja min. Ya ce duk zagin da aka min akan wannan abun, ya ce babu wanda ya jami kai, da ka gaya mini Adamu Ashaka ya zo mutane ne sun musu da. Ya ce da duk abun da nake zan tsayar da shi in ce ka ce ya shigo mu tattauna da shi, sannan kuma inda ya kamata a aje musu malami a aje musu. Wallahi na yi matuƙar mamaki duk zagin da aka yi Malam Aminu Daurawa a wannan lokacin. Wallahi ba a gaya masa ba. Ya ce ya yi haka ne a matsayin shi na shugaba. Ya ce duk wannan zagin ya haka ne saboda ya ɗauka, don in ya nuna ba a gaya mar ba duniya za su ɗauka 'yan Hizba ba su san aiki ba, ba su san me suke yi ba. To shi Malam Aminu Daurawa ya yadda ya ɗauki duk zagin da duniya za su mara ya yi baƙin jini kawai saboda ya bawa waɗanda suke aiki a ƙasar su kariya. Malam Aminu Daurawa ya ɗauki mataki instantly, yasa aka cire ɗan Hizba a wannan wurin aka kawo ne. Ya ce baka san aikin ka ba, kuma kai ka ja mana zagi, ka ja wa Hizban Kano zagi. Bai daɗe fa Malam Aminu Daurawa yake gane wannan maganar fa. Bai daɗe ba yake gane. Wannan mutum is a leader. Ku duba fa. Ba a gaya mar ba, amma yadda an gaya mar aka ta zagin shi ana ta gaya mar maganganu ba wani yawa ba. Sannan daga baya na zo na sani Malam Aminu Daurawa ashe akwai mutane wanda ana ɗaukar nauyinsu. Malam Aminu Daurawa ƙarƙashin Zamzam Foundation ɗin shi ana biyan su salary duk wata. Ana ba su kyautar mashin kowane shekara, suna shiga ƙauyuka suna musuluntar da mutane da maguzawa. Wallahi ban taɓa sani ba wannan lokacin. Wannan karatu da muke na comparative akwai waɗanda
aka yi training din su karkashin Zamzam ta Malam Aminu Daura, suna karatun comparative, suna shiga suna ta karatu har Malam Aminu Daura ya haɗa da wayansu daga cikin su. Kungiya ta Zamzam kowane wata ana ba da 100,000 kuɗin mai, aka raba mashina, kuma in shekara ta yi a sake raba wasu, suna shiga ƙauyuka kawai ana musuntar da mutane, ana kawo Malam Aminu Daura report. Amma ko a social media ba a san da wannan abun ba, san da muka haɗu da Malam Aminu Daura na san da wannan abubuwan. Wallahi haɗuwar mu da Malam Aminu ban taɓa sanin waye Malam Aminu Daura ba, san da muka wannan mu'amala. Na ce muku har yanzu ina magana da Malam Aminu Daura ina sunkuyar da kaina, har yanzu ina jin kunyan maganganun da na faɗa a kan shi, da na zo na gane wane ne Malam Aminu Daurawa. Wannan ba na maka ma magana akan marayu waɗanda ba su da galihu, wanda ake ɗaukar nauyin karatunsu da wanda ake taimaka musu, duk ƙarƙashin Zamzam Foundation ɗin Malam Aminu Daurawa. So da yawa daga cikin malaman nan idan baka yi mu'amala da su ba za ka san su ba. Ga Dr. Jalo Jalingo, na da faɗa wayansu maganganu akan Dr. Jalo Jalingo. Wallahi yanzu da na fara mu'amala da Dr. Jalo Jalingo, sanda na ji a rayuwata tun da nake a duniya ban taɓa mu'amala da mutum wanda bayi da girman kai ko sallama kamar a wasu ya amsa maka, wanda bayi da girman kai. Da muka je gidan Dr. Jalo Jalingo, ya tambayi baban cewa wani irin abinci kake so a dafa maka. Bayi da girman kai, kuma mutum wanda baya son duniya, kwata duniya ba bata dame shi ba. Wanda Dr. Jalo Jalingo ko idan ba ka kusa da shi ba za ka san waye shi ba. So the same thing shi wannan Sheikh Sani Yahaya Jingir, mutanen da suke kusa da shi, wani ba Allah yake game ce wallahi ashaka abun ne yasa kaga mabiya malam suka yi su mutu, kuma duk abun da malam zai gaya musu suna tare da malam. Yace wallahi da ka san irin yadda malam yake taimaka rayuwar bayin Allah nan da matansu da ƴaƴansu da kaza da sauransu. Kuma yace wannan da'awa da kuke na shiga ƙauyuka, yace Sheikh Sani Yahaya Jingir yayi irin waɗannan da'awan bila, kuma har yanzu akwai almajiran shi wanda yake in fact yake gami wallahi tallahi irin kariyar da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake ba musulman Jos da dan ɗariƙa, da yace kai ka taɓa ga wani ko dan ɗariƙa a Jos ya zo ya zagi Sheikh Sani Yahaya Jingir? Ka taɓa gani? Yace musulman Jos ba ƙaramin kariya da taimako suke samu a wurin Sheikh Sani Yahaya Jingir ba. To saboda irin wayannan abubuwan idan ma ka kusa da wayannan malaman to ba za ka sani ba. So ni na koyi darasi akan abin da ya faru tsakanin da Malam Aminu Daura da Dr. Jalo Jalingo. Shi za ku ga gaba daya har yanzu mai wannan na faɗa akan wayannan malaman, wallahi har yanzu in na ce da wasu abubuwan ina da dama. Shi za ka gaba daya na daina. Saboda haka soja boy, kai ba ka layin da'awa. Qur'ani ya ce la takfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ku yi magana akan abin da ba ku da ilimi akai. Kai ba ka layin da'awa. Saboda haka shawarar da nake ba ka fita daga abin da ya shafi harkar malamai. Fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Abin da gaba gane ba addini ka tambaya. Kai yanzu ba ahlaz zikri bane akan abin da ya shafi addini, harkar waka ka dauka. Amma waɗanda suka zama wanda kowane lokaci ba su da aiki yayin research, karanta littafi da sauransu, in ba gane wani abu ka tambaya. Yanzu kwanaki ne ji kana cewa Laraba ba sa son bakin fata, kake kama misali da Bilal da kaza da sauransu. Wannan ba daidai bane, kuskure ne. In kai baka gane ba, duk abin da baka fahimta ba wai shi yake nuna wani abin kuskure bane. Maybe kai ilimin ka bai kai ka fahimta ba. Na ji yanzu daga cikin ɗaliban ilimi sun maka raddi, sun warware maka abubuwa a ilmance. Saboda haka shawarar da nake baka soja boy, please and please ka fita daga cikin layin malamai. Ganan ina ga wayansu yan iska suka maka raddi, ka musu raddi kai waye, wannan duk abin da ya kamata ka yi kenan. Amma duk abin da ya shafi malanta, malamin addini, please and please soja boy, kai musulmi ne, da Allah ina baka shawara ka fita. Irin wa'annan maganganu abin da Sheikh Sani Yahaya Jingir da sauran, da Allah ka fita, kamar yadda ka ga na fita, da Allah kai ba ka fita. Kaga dai ni ina layin da'awa, kai kuma baka layin da'awa. Amma na faɗi maganganu akan wa'annan malamen daga baya, wallahi na gaya ba karamin darasi na ɗauka ba. Kuma yanzu na daina. Ba wani malami in kaga na zo na zagi wani malami a social media, sai da irin su masussuka wanda suke ɗaurewa Kiristoti gindi, wakilin arna wanda yake nema rukusa da'awanmu. Wa'annan malamen
kakaf ɗinsu suna taimakon da'awar mu da shawarwari da addu'o'i da sauransu. Duk wayannan malamai suna tare da mu akan wannan da'awa da muke ta shiga ƙauyuka. Saboda